Mubarak Meribiti. Yo, mana. Ai akwai amana soyayya ta yi mini rana. Kin fi kuɗi daraja ma 'yan mata kin san wannan kin cancanta komai zan muki sai na baki zinariya 'yan mata mai kyau sosai. Zinariya kyanki ya wuce abul salta wani san ki dinga yin damuwa a ranki. Na sako shaddata na ɗan wanka zana zo miki na kamo miki da guzurin turare mai kamshi da so mishi sai in ji kamshi shi sosai. Ganin samaye in sun gani da ke sai su dinga kishi in biki alkawari in na aure ki ba kushi na saka ki cikin farin ciki sai ki da na kunci. Zana ɗauke ki in kai ki gari iyaye na kunci za su sauke ki da abinci har da cincin. Za ki ga farin ciki gurin dangi na shi ma sosai. Za ki ga soyayya ma sosai. Za ki ga kanne na wa'anda muke kama sosai. Ni fa wallahi ina son ki sosai. Ni fa addu'a ta ki zamto mata guna wayo. Na san min aure za ki dinga bar kulawa. Rayuwa da masoyi ita ce ake darawa. Da na baki kulawa na san bake ba kokawa. Komai zarmi a tare za mu dinga haifarwa. Ban hanni ki zoban kauna zan yi sawa. Ku danna mana subscribe. Lilbadin na kuwa.